Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sharhin labari na. A labari na da aka yi wato season 12 episode 13 inda muka ga a ƙarshen fim ɗin da ya gabata muka ga yadda Presdo da Sumayya ta zo wurin Presdo sai ga shi wato ainihin Presdo bai anshi ƙorafin Sumayya ba. Shin yaya kaga lamarin ya kasance? A ganina cewa lallai Presdo ya yi tunani, ya yi aikin basira, sai dai lamarin zai iya barin baya da ƙura. Domin mene Galadima zai kalla lamarin idan ya ji labari? Muna sauraron ku a tunaninku ya lamarin zai kasance.